yanzu kamar shan malam Jafar ranar da duk kun je laccar da muka yi wasu daga cikin ku ranar da muka yi lacca ta ƙarshe ran Alhamis muka yi nace mu daga laccar na an ce kana Bauchi yace aka ku daga yace aka tsara laccar nace ni ne zan yi lacca da Dr. Nazifi wanda zai gabatar Dr. Sani Ashir sai kuma kai da za ka yi taliki sai ce to kai za ka yi lacca mai yawa kaɗan jata zan iso da ce Allah malam gudun nan na kake malam Jafar akwai gudu don duk tunanin da muka ta yi mota ce saboda irin gudun da yake ya ɓaci wajen karfe gudan 5 fa ya ce mun kuma zai taso daga Bauchi kuma yana son ya zo ya samu lacca a gadon kaya na ce Allah ka kai gudun nan da ya haka aka yi mun fara laccan nan sai an gama gabatarwa na yi lacca da yake ni ne mai tsawo laccar sai gashi ya iso ina tsakan lacca na ji ana kabbara ya iso ya zo ya ta'aliƙinsa aka yi sallar isha ya ce to gobe za a ji fashin baki na wannan laccar da muka yi a kan mumbari a saurare mu a kan mumbari gobe za a ji ragowar bayanin da wannan laccar ta kunsa manufofinmu ta wannan shi ana ji gobe zaɓe jibi zaɓe ran Alhamis ne ya yi kuma ran Asabar za a yi zaɓe to muna yin kuma ne asuba mafiya ba na koma gida amma ranar muna yin sallah asuba a masallaci sai na koma gida sai kawai na ga wani Muhammad Bello Dorai ya bugo min waya ana harba ma ya bugo min yace malam kaga wasu shigo masallaci suna ta harba nace to da yadda za ku yi da ku fitar da malam daga masallaci sai ce ai gurin sa ma suka yi a can gaba shi yana bai ce a can gaba nake jin harbi to sai na fito na dauko mota ta na zo sai na tsallaka wajen Kandahar sai ni je na kwankwasa masa kofa ne ta buga kofa da ya bude ya ce masa kaji an ce ana harbi a Dorai ga kamata mu je mu ga me ke faru ya shiga ya shirya muka fito muna fitowa muna isowa ashe motar da muka cross da ita wacce ta dauki malam Ja'far ce muna zuwa sai aka ce a yanzu an yi asibiti sai muka fito mun zo daidai wajen kofar mai ake kiranta kofar famfo wajen transformer nan gurin to kawai sai Dr. Sani ya bugo wayata sai ce ai Allah ya malam Ja'far rasu kuna daidai ina nace muna daidai guri kaza ce to kawai ku juya kawai sai muka juya to kaga haka na Albani shi ma ni na fara isa gurin da daddare suka yi mun waya suka ce a yanzu nan ya taso da karatun Buhari wasu tare sun harbe shi muna yin sallah su ba na ce mu tafi muka kama hanya da ni da Huzaifa wani da kai na Umar kowa ya wata kuma da Abbati muka kama hanya muna isa duk yan jarida sun zo ba kowa ma a gurin ka tambaye ni me za ku yi nace me ko za mu yi mun bawa Allah dama ai kafin mu shiga hanyar mun san ana mutuwa ana ɗauri ana jifa ana duka ba abin da ba mu sani ba da gangan muka shiga wannan hanyar haka shi ne ga ka ake tafiya wasu suna mutuwa wasu suna ci gaba wasu suna ɗorawa haka za a yi ta yi fa ba abin da za a daina wannan dai karantar da sunna ita ce yasa yanzu kun ga abubuwa ya canza yanzu maimakon da akwai unguwannin da zan shiga a cikin gari jifa ake amma yanzu so ake a ganni ma unguwar ka gani so ake a ganni ma unguwar an ce ka shigo unguwar mutane sai ta lekowa ana ta so a ganka kuma da jifan ma ake a unguwar wasu abokan ma da ba sa so a ce so abokanmu da in suka gaya mutane abokan ce ka tafi can kai za ka ci abokin ma tafi can sai ce to bari in kira shi ku gani ma wallahi tallahi abokina ne tare muka kaza bari in kira shi ku gani halo wata malam wani ta kaji ba na gaya maka abokina ne